Yawwa, hello manaja. Yawwa yanzu nan akan number din gazalin ya shigo. Ka tabbatar da shi ne ko? Saboda na hango shi gashi nan zuwa yanzu. Ka tabbatar da shi ne ko? To ba matsala, nagode. Thank you. Malam Gazali. Malam dan jarida. Idan ka kenan? Lafiya lauya kwana biyu. Aika. Alhamdulillah. Ya jaridanci? Alhamdulillah. Tsaya. Ba special interview ne kira ka ba. Ba wata hirar zamu da kai yau. Ka san ku yan jarida da neman labari. Kamar mayunwaci ne. Ya ga abinci. Nan da nan ka ga fam. Yau hirar zamu yi kaɗan. Amma yalla bai ni ban taɓa ganin ka a wannan garin ba. A'a to ai kaga ku yan jarida ku ne ake nema ta ko ina kuke sa a san ku ta ko ina mu ba sai an san mu ba ai ba wani bukata a san mu ai ne tsohon nan garin ne ba sai an san mu ba ai muna gefe mu abu lallai kam wato abin da sai kira ka akwai labarin da kuka yi a jaridar ku online wannan hantsi ne ka gidan kowa ko wallahi kuna burge ni ai ina bin ku sosai ina ganin abubuwan da kuke yi abin yana ban sha'awa to inda ana samun matasa irin ku masu hazaka da kokari wanda suka san abin da suke ai irin ku ya kamata a taimaka muwa matsalar al'ummar mu a wannan zamani rashin taimaka mu matasa irin ku. Nagode, na ji daɗi da wannan kira da yaban gidan jaridar mu da kai duk da yake online ne amma dole in yi murna da muka samu manyan mutane irin ku ya zama har kukan bibiya har ma wannan labarin ya baka sha'awa har ka nemi in zo mu gana. Gaskiya ne. Saboda haka ne ma nake roƙo idan zan samu dama in ɗan yi interview da kai kaɗan yanda zan iya yaɗa ma mutane domin su gane akwai manyan mutane da suke son ci gaba. Ka bar wannan akwai ran da za mu yi interview sosai. Ai za mu riƙa tattaunawa. Ko ba haka ba? Da Allah za ka ga ɗan wani saƙo yanzu. Ba wani matsala. Yawwa godiya nake bari za ka ga ɗan saƙo. Ta ina kuma? Ka san ta dama ina da account number ka ai. Account number ɗina kuma? Kana mamaki ne? To ta ya za ka samu account number ɗina? Kar ka damu da wannan ba matsala ba ce. Yawwa to shikenan za ka saƙo ya shigo yanzu insha Allah. Ya ma riga ya shigo. Na'am? Amma na ga miliyan 2 ne. Ai ba yawa ai. Ba yawa. Ai ba abu ne wannan. Ai mun yi haka ne saboda in ana samun hazikan matasa irin ku wanda suke kokari suka san aikin su ai dole a rika taimaka muku. Wannan na baka ne ka dan ƙara himma. Haba yalla bai.
ba ana kokarin siye ni bane kuwa? Na mene? Ai mun taba haka. Toshin baki da ne. Shikenan, nagode. A'a karka damu, karka damu. Kai dan jarida ne fa. Ba da zancen toshin baki. Yawwa. Insha Allah. Karka damu. Yawwa. Alhamdulillah. Daman abin da ke so kenan. Kuma na same shi. Tunda na tura mashi ya amsa, an gama da shi. Insha Allah. Ai dama abin da muke so kenan. To ma da kai musu kenan. Sannu da zuwa. Mr. Garzali kenan. Sannu da zuwa. Ina wuni? Ina gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau. To sannu. Ka yi so? Na yi so. Ina dan jira ina zuwa. Okay, to shikenan. Yeah. Daga kun zo na. To. Yeah, Congratulations Mr. Garzali. Ina maka murna sosai wallahi. Thank you, Ya sir. gajiya. Mun gode Allah sa. Ya amarya. Alhamdulillah. Na ga hotunan biki a social media. Abin yayi kyau sosai. Na gode. Yawwa. Yanzu ga iyali sun zo gida. Ga hidima sun kara maka yawa. Ga hidiman abokai, ga na ƴan uwa, ga na ƴan ƙanne, ga na iyaye. Mun sama maka wani aiki mai ƙarfi wanda zaka iya ɗaukan ɗawainiyar iyalinka da ƴan uwanka, kai har da sauran ma jama'a na makwabta za su karu da kai sosai. Me kace? Na gode. Masha Allah. Na ji daɗin haka. Yanzu za ka ji waya ta shigo maka. Idan ka ɗauka abin da ke so ka ce hello sa. Kana jina ko? Hello, sir. Yes, sir. Yes. Sir? Thank you, sir. Thank you, sir. Sir? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Bisa Garzali, me kace yanzu? Yalla bai. Ku bari na yi shawara tukuna. Good. That's great. Abin da ke so in gani kenan. Ka san aikin mai shawara baya ɓaci. A je a yi shawara duk abin da ka kuma mu ji daga ba. Na gode. Yawwa. Abokina ne na. To yanzu kai wace shawara ka yanke? Abokina, ai ka san shawarar da zan yanki. Zan karɓi aikin ne kawai. Domin irin mu ake da bukata domin kawo sauyi da gyara a lokacin da abubuwa suka taɓarɓare suka lalace. Kai, Garzali. Ka yi mummunan kuskure saboda wannan tsari ne na mafiyas wanda ba za ka taɓa iya gyara su ba.
a ƙoƙarinka na ganin ka gyara sai kai su gyara ka lalace. Ni fa abokina ina ganin akwai ƙoƙarin da zan iya yi. Dama ce ta samu da zan kawo gyara ga sauyi. Kuma wannan dama irin mu take bukata. Saboda haka bai kamata ka dakatar da ni ba. Mu ba, wallahi abokina, ba za ka taɓa iya gyarawa ba. garzali ya gajiya zana ya ofis dai ka tun ne da so ma da magana aikin da muka baka shin ka shirya za ka yi ko baka shirya ba in baka shirya ba ka dawo da dukkan haƙoƙi da ka baka dukkan dukiyar sannan za ka bar mu yanzu kana jina ko ka koma can kai ta rayuwa ta banza irin da baya in ita ke so kuma zaɓi na kai ne yanzu su ke so me ka ce ko baka ji ba ne na ƙara mun lokaci ne ƙara kai lokaci kuma bayan da lokacin da ka baka ka ce za ka yi tunani a kai garzali wancan lokacin kayan mun magana ka ce ba ka lokaci za ka yi tunani yanzu kuma ƙara baka lokaci sai in baka shirya ba ka faɗa mu ka bar ofis ɗin ka faɗa mana da dukkan abin da ka faɗa fine okay